Abokina, da Allah ka kimtsa wayannan mana. Magana nake ma da Allah ka kimtsa wayannan. Wai ya kake haka ne? Me yake faruwa? Da kuran ku za a raina mana hankali. Rainin hankali? To akan me? Wai yanzu wannan gwamnatin, sabili da tsaba a raina mana hankali. Wai za a zo gidana a ce za a yi wani gidaya? To me gwamnatin take amfanar da mu? So me matsala kan hakan? Da kuran ku tsare ne hankali ne. Kai? Kadde ka ce ba za ka bar haɗin kai wa wannan gidan da za a yi ba. Kutume na ce da kuran ku ba zan bari ba, dan ban ga amfanin yin hakan ba. Baka ga amfanin yin hakan ba, kana nufin hakan sai bai da amfani a wurinka? Idan ka bari a yi gidan na ai ka taimaka wa kanka ne. Sai na taimaka wa kaina. Ina tallafi da ake bayarwa daga federal a dukkanin lokaci ake biyo karamar hukuma. Idan aka tashi bayarwa, ita gwamnati tana la'akari da adadin yawan mutanen da ta gani a cikin karamar hukuma ne. To saboda haka adadin yawan ku, adadin tallafin da za a baku. To wannan shine dalilin da yasa ake ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa don su bari a kirga gidajensu da iyalan da ke a cikin gidan nasu. So rashin amincewar namu kuma wannan babban kuskure ne ba dan kaɗan ba. To yanzu kana so ka ce min idan na amince aka yi wannan gidan hakan zai sa mu samu tallafi mai gwabi? Ai da kwaran kwatsa da ni a baya har ban fahimci komai dangane da wannan gidayen bane. To amma yanzu I understand. Yawwa idan har ka bada haɗin kai aka kirga gidanka kana kuma da iyalanka kaga shikenan mun ƙara yawa. Idan aka tashi bamu tallafi za a bamu da yawa. Abin da zaka fahimta ke. To ai kenan yanzu zan amince. Sannan kuma albishirinka abokina. Goro. Gwamnati tana jan hankali don ta samar da wurare cikin sauki domin ku je a yi rajistan haihuwan 'ya'yanku. Yawwa an zo wurin. Dama ina sani bayan na rajistan haihuwa. Hai na ake yi dan Allah ka faɗa min. Kai yanzu duk inda ake rajistan haihuwan nan wurare ukun nan san baka sani ba? To tunda dai na tambaya ai ka sanar da ni. Haba. To ka ga min inda ake mana tunda ni din ban sani ba. A cikin ƙwaryar fage ana yin ta a ofishin Galadima. Na'am. Sannan ana yin ta a ofishin wakilin tsafta kusa da ofishin 'yan hisba. Rijiyar Lemo. Na gane wurin. To kar ka manta. Kana kuma ana yin ta a Kwaciri, asibitin Musa Kalla, Sabon Gari, Middle Road, PHC. Na gane. Idan ba za ka bari a ƙidaya gidanka ba, to a wannan karan yana da kyau ka bari. Kana kuma idan baka yi wa 'ya'yanka rijistan haihuwa ba, so a wannan karan ba yana da kyau ka je kai musu. To shikenan ba matsala kaga ina da 'ya'ya guda 3. Da ɗan shekara 8. Da ɗan shekara 9. Ina da ɗan shekara 13. To ai baka san wani abu ba. Ita fa rijistar haihuwa nan kyauta ake yin ta. Kyauta? Tun daga ɗan shekara 1 zuwa shekaru 17 ba sai an bada ko sisi ba. Ani na zambaci wani abin ake bayarwa. Ina ko kaɗan? To ai kenan zan rakici yana ga baki ɗaya su na jaya musu. Yauwa abokina ai shi yasa kake burge ni. Wanda bai fahimce ka ba shi yake faɗa da kai. To ai kai da abokina ne ka san halina. To jama'a wannan saƙo ne zuwa ga al'ummar fage da kewayenta don su bada haɗin kai domin a ƙidaya iyalansu da gidajensu. Wanda ɗaunoyinsa Honorable Bashir Ishaq Garba Fage.